A wani zamani can baya, wata al'umma ta rayu cikin kunci da ukuba. Babban rabo, duhun kai da jahilcin addini. Na gani akwai abin da muka yi ma abin bauta bagaki, shi yasa ya kasa ba mu sa'a a cikin dadin nan mu samu komai ba. Sarkin su mutakabbirin mushriki, maƙetaci, mukarrabansa azzalume marasa tausayi. Abin da ake gudu ya faru. Ka sake bugawa ko za a samu dama a nuna maka inda waɗannan mutanen suka buya. Ni kuma in za a je a kawo musu in ta gana musu uquba da azaba daga ta'i sakamakon shigowarsu cikin wannan garin don mun su yaƙe mu. Babban rabo. Sani idan har Dela za ta buƙaci abu ko da duniyar nan gabaki ɗaya take so ko kuma rayukan al'umma cikin garin nan gaba ɗaya zan mallaka maka. Da a ce kai wani mawaƙi ne ko kuma wawan sarki watakila ka samu karbuwa a wurin sarki amma ba a gurina ba. Al'umma ta rayu cikin tsananin talauci da fargaba da rashin tauhidi. A kwana a tashi duk nufin Allah ne, sai ga babban rabo ya bayyana a gare su ta hannun matashi jarumi mara tsoro daga cikinsu. Shi abin da addinin musulunci ya koyar ma shine ka yi ma iyayenka biyayya a duk abin da suka gaya maka matukar bai saba addinin musulunci ba, amma kada kai tarayya da su wurin saba wa ubangiji. Yi mun shiru sai zakin baki kaman ganga, duk ta inda aka biyo da kai ka san ta inda zaka loye magana. Na san hakan kana nufin addinin ka ne yasa ka gagari iyayenmu kake nema ka juya mana baya? Babban rabo. Zuciya take da yin sabawa, idanuwa hoton ne suke zanawa. Kauna da kai zuciya take ta yin sabawa, idanuwa hoton ka ne suke zanawa. Babban rabo kamfanin An-Asu International tare da Shehu Media Entertainment bisa shiryawar Alin Diman. Da ni, da ke, da iyayenmu duk muna ƙarƙashin kulawar Ubangiji. Gabatar da sabuwar fuska Khadija Haruna, ba da umarni Alfazazi Muhammad. Ku tare mu a kasuwa nan ba da